Yaro bai san wuta ba. Haka ne, yaro bai san wuta ba. Littafi na biyu kuma kashi na biyu. July 8, 2025 a Arewa Entertainment 24/7 tare da ni Ismail Modib. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da shigowa cikin littafin yaro bai san wuta ba. Littafi na biyu kuma kashi na biyu tare da ni Ismail Modib. Sexperiments and Explorations. Bai cancanta yara ƙasa da shekaru 18 su saurari labarin gaba ɗaya. Fata alheri gare ku a daidai wannan lokaci. Ta girgiza kai, Sadiq, you have to go. That was a mistake. Don't take it. Shh. Na sa yatsa na toshe mata baki. Kar ki ce komai. Na kama hannunta na kai ga burata da ta yi tsaye ta kuma ɗau zafi. Is there for you any day, anytime. Na saita kunnena na raɗa mata lambar phone ɗina saboda a sani in har ta shiga lallai za ta haddace. Ta yi saurin zuwa ta buɗe ƙofa. Ƙawayenta ne sai da muka gaisa da su cikin natsuwa gudun zargi, sannan na yi sallama da ita na tafi. Ina murmushi saboda already na sani na dasa mata cutar da ni ne kawai zan mata maganinta. Wannan shine haɗuwa ta na farko da Samira, wacce ke nuni da abubuwa da dama suna biyowa baya masu tsoratarwa da firgitarwa. Tare da jefa zuciya cikin wasu wasi tare da ni Ismail Modib na muka tsaya a kashi na farko na littafi na biyu. Mu ci gaba a yau July 8, 2025. Mu gyara zama kuma mu kori yara. Kamar yadda na expecting haka lamarin ya kasance. Bayan fitowa na Alhaji Saminu ya kira ni. Let me just say Saminu baya son Alhaji ɗin nan a tunaninsa yana sa a yi expecting babban mutum ne kuma yana da gaskiya. My babe, ya faɗa da sassanyar murya. Sweetheart, na amsa masa. Nazo, you can start coming. Okay, sweetheart. 30 minutes. Na kashe phone ɗin na koma gida da sauri don na yi wanka. Na yi wanka na shirya cikin baƙaƙen three-quarter da armless. Na sa perfume sama-sama na ɗaura facing cap. Yeah, I look penny and sexy. Na fito don zuwa Graceland don fa anan ne muke haɗuwa da shi. Gida ne gidansa na kansa flat daidai misali mai kyau, daga mai gadi sai masu aiki sometimes su biyu, mace da namiji. Bana ne asalin gidan da ya aje matarsa ba ta asali, kuma har yau ban tambayi a ina take ba, don fa bai shafe ni ba. Da yake mai gadi ya saba da ni, kai tsaye ya buɗe mini na shiga, na tafi ya zuwa main parlor. Ina buɗewa fulawar suka lullube ni daga sama. Masu ƙanshi suna zubowa ga jikina. Na ji farin ciki sosai kafin Saminu ya bayyana a gare ni. Yana ɗaure da towel. Hakan ya bayyana kyakkyawar surarsa mai haiba da daidaito wanda ke tada hankalin duk wani mai lafiya. Ban cire mace ba, ban cire namiji ba. Buɗe hannayensa ya yi, na taho gare shi muka rungume juna ƙaƙam. Mun daɗe a wannan yanayin kafin mu janye jikinmu. Ya kama fuskata da hannayensa ya min kiss a goshi. Ya jima yana kallo na yana murmushi kafin ya ce, Baby, I should ask you. Na limshe idona na ce, what's that? Me kamun ne na ji a kullum ina ƙara sanka. Ji nake kamar na haɗiye ka na huta. I love you so much. Murmushi kawai na yi. I want to show you something. Ya faɗa tare da kama hannuna ya janyo ni. Muka zauna kan sofa, ya ɗauko jakarsa, ya zage zip ɗin ya ɗauko wani bracelet golden. Pure golden ba fake ba. Yana sheƙi ya kama hannuna zai sanya mini. Na yi saurin janyewa wanda hakan ya bashi mamaki. What happened, babe? Ba ka son design ɗin ne? Na yi ajiyar zuciya na ce, it's not like that. Sweetheart, I mean, ya kake expecting idan aka gani da wannan bracelet ɗin? Kuma a gansa original. Ya yi murmushi, ya kake cewa haka? Just say it's copy, that's all. Amma ka san ba kowa zai yarda ba ko? Dama kana rayuwa ne don ka yi convincing mutane akan komai? For one thing or the other, people will talk. You can only do nothing about it. Na yi murmushi na ce, you are really spoiling me. And I love that, baby. Ya kama hannuna, ya sama. You're tired. You may need some massage. Na faɗa ina shafan girmansa. Ya lumshe ido, na kama hannunsa muka tafi ya zuwa ga bedroom. A hankali na kwance masa towel ɗin. Burarsa ta bayyana baƙiƙirin cike da haiba da kwarjini.
wanda har yanzu ina mamakin yanda nake iya ɗaukar ta tsaf saboda girmanta. Na ɗan masa wayi daga saman ƙirjinsa ya zuwa ga environment na buwarsa kafin na gaɗa masa lie down. Cikin biyayya ya kwanta ruf da ciki, shimfiɗaɗɗen bayansa ya bayyana ya ba da V-shape da lokaci ɗaya zai sa mutum ya jiƙe. Shaf ɗin ɗuwawunsa ya zuwa ga ƙafafunsa sun fita tsaf. Hannunsa ya murɗe sosai, kar ku so kallo ga ƙirjinsa da ka iya sa mutum sakin numfashi da kawowa tun kafin a fara jima'i. Hakika kallon halittarsa kawai ya isa gusar da sha'awa kafin ma a zutan jima'i. Na ɗauko oil na massage, na tuɓe kayana, na bar boxer kawai, na haye jikinsa, na matsa oil, na fara masa massage in a sexy manner. A hankali ina ɗan matsa ta ko'ina a jikinsa, most especially ta kan ɗuwawunsa, wanda na san yana son hakan. Na sa hannayensa na tale su, na sa harshe na cikin tsakiya, ina lasa da kuma salon caccaka. Nan da nan jikinsa ya ɗau ɗumi, numfashinsa ya yi ƙarfi da ya bani ƙwarin gwiwa in ci gaba. Haka ya sa hannunsa ya kama kaina ya tura ga duburarsa da ke nuna in ƙara ƙaimi. Na ƙara ba da courage ga suɗeta da cinta da kyau a sanda na soma gigita shi. Na kai 30 minutes kafin shi da kansa ya juyo ga jikinsa. Tuni maziyi ya ɓata masa burarsa da kusa da inda burarsa take. Na kama burarsa na lashe tas, na kuma lashe duk ta wani waje da maziyin ya zuba. Kafin ya dawo, na soma lumata a bakina ina fitowa da ita, wato blowjob. Sambatu ya soma yi da ba shi da garanti me yake cewa. Ni kana ba ta surutan nasa nake ba. Muradina na ci gaba da rikita shi da surutan za su ci gaba da fitowa. Haka na kama ‘ya'yan marainansa ina musu shan mangwaro. Zullo ya dinga yi kamar ana masa cakulkuli, ya rasa ta ina zai kai daɗin da yake ratsa shi a daidai wannan lokaci. Hannaye na biyu ya sauka daidai nipples ɗinsa, na dinga murza su a lokaci ɗaya. Kukansa ya canza, jikinsa ya yi lugub, daɗin ya kai ga har ya masa yawa. Maziyi ya dinga ambaliya ina lashewa kafin na taho ga nonansa. Ya kama kaina yana tusa su a sanda nake tsotsan masa yana sakin gurnanin namijin zaki. Sai da ƙirjinsa ya yi taushi saboda tsotsa kafin ya fisgo ni ya toshe min baki. Passionate kiss muka soma. Ya tuɓe boxer ɗin da ke jikina, ya soma goga burarsa ta wajen asshole ɗina a hankali. Idan ya goga sai buga kaɗan, idan ya goga sai buga kaɗan. Nan da nan ya rikirkita ni da sauri. Fuck me, kawai na dinga faɗa, don ba zan iya haƙurin rashin ta a asshole ɗina ba. A hankali ya soma zurata, dominta ya soma ratsa ni. Tsigar jikina ya tashi kafin ya zura ta gaba ɗaya. Haka na saki ajiyar zuciya. In missionary style, idona a cikin nasa ya soma aika mini da saƙo. Tuni na fita hayyacina, ban san me nake faɗa a daidai lokacin ba. Ni dai na san daɗin da ke ratsa ni ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwata, musamman yanda yake fitowa da ita duka. Sai ya bar iyaka ɗin, sai ya mayar da ita da sauri. Ya jima yana kai ni inda ban sani ba kafin ya ɗauko ni caf ga jikinsa. Hannayena suna kan kafaɗarsa, ƙafafuna suna kan ta baya kan ɗuwawunsa. Hakan ya ba ma burarsa daman shiga daidai asshole ɗina kuma da kyau. Ya dinga cina yana toshe bakina lokaci bayan lokaci. Wannan karam da ni da shi duka ihu muke, in ba haka ba daɗi zai iya hallaka mu. Sai da ya ji zai kawo, ya sauke ni, ya watsa mini ruwansa ga fuskana da ƙirjina. Na lashe tas, sannan na bi na wanda ke kan burarsa shi ma na lashe. Na matse ta da kyau, ragowar da bai gama fitowa ba ya fito, na haɗa na shanye. Haka shi ma ya shanye wanda na fitar, don fa mun kawo ne a lokaci ɗaya. Gaba ɗaya muka zube gadon ƙanƙame da juna, muna sakin numfashi kafin mu tashi zuwa washroom don wanke jikinmu. Bayan mun kintsa jikinmu, dinner is ready. Fried rice ne mai kyau. A side kuma akwai sardine, yogurt and egg, sai juice da ruwa. Na lura gaba ɗaya yana ta yawan kallo na, hakan ya sa na tambaye shi. You kept looking at me, you fine? Ya yi murmushi tare da ajiyar zuciya. Ina ta tunanin ta yanda zan iya bayyana ma yanda nake matuƙar son ka, but I can't. Na yi murmushi kawai. Sadiq, ya faɗi sunana kai tsaye. Hakan ya sa gabana ya faɗi. Don fa duk sanda ya faɗi sunana, to lallai there is something serious. Please don't ever think of leaving me or cheating on me.
I'll be shattered. Gabana ya ƙara faɗuwa, musamman da na tuna da kes ɗina da Samira. Lallai kam na kamu da sha'awarta kuma in har ta neme ni ba zan ƙi zuwa ba. To amma, ai ba zai sani ba. Sorry, okay. Don haka na ce, you have my word. Kar ka damu. Ina tare da kai, ba batun ja baya, don kai na daban ne a ɓangaren soyayya ta. Ya yi murmushi, come let me kiss you. Na matso ya min kisa kuma kafin mu ci gaba da cin abinci. Saminu ya ci gaba da cewa, na sani you are not my legal wife, but you are my real wife. Kai ne ke biyan mun bukata ka sauke haƙƙin da ya kamata matata ta ba ma mijinta. Ga ta san a gida ta can tana zaman banza ba abin da take sai complain. Wai mata haka suke? Ko kuwa ni ne ban yi sa'a ba. Ransa ya ɓaci na tashi na zo gare shi na dafa shi na ce, me yasa kake tuna ta? Idan ka yana canza ma mood. The fact is that now we are together kuma abin da kake nema ka samun shi a gare ni. That's all. And na sani ne ma I love you from the bottom of my heart. Ba zan ce duka mata haka suke ba, amma na san we love each other. Ya juyo ya kalle ni. Ya tushe bakina da kiss na tsawon lokaci kafin ya sake ni mu ci gaba da cin abinci. Ni kaina bana tunanin wata rana da zan iya rabuwa da Saminu. Ina son shi sosai fiye da tsammani na ni kaina. Komai na saya mun. Nakan so soyayya da mace kamar yadda kowa ke yi, amma Saminu ya toshe duk wani kofan hakan. I love him so much. He's a husband material. Matarsa ta yi sa'a kuma ta yi rashi tunda bata more shi ba. Tana daga matan da suke ma mazansu riƙon sakainar kashi, ni kuwa na so hakan tunda gashi na same shi kuma ina morarsa. Bayan mun kammala dina, ya kwanta ga jikina muna kallon TV. Lokaci ina wasa da nipples ɗinsa wanda yana jin daɗin haka. Mun kwashe around 1 hour kafin movie da muke kalla ya ƙare. Sannan muka tashi muka shiga washroom mu yi wanka. A can ma Saminu ya yi fucking ɗina har sai da muka ƙara kawowa. Bayan mun fito hutawa muka yi kafin kuma bacci ya ƙara kwashe mu. Bacci mai nauyi, mai daɗi, tension free. Da safe ji na yi ana lasana da kissing jikina ta ko'ina da murmushi na farka. Good morning ya faɗa da French kissing kafin ya raɗa mani a kunne. I need to feel my dick in your ass, then it will be your good morning. Na yi murmushi na ce, I have a plan. Wani plan? Ya faɗa da zaƙuwa. Na raɗa masa a kunne. Cikin farin ciki ya juyo gare ni. Wow, sounds like a new exploration. But are you certain? I mean, you'll not be hurt? Na limshe ido. Yeah, darling. Okay. Ya faɗa tare da sanya boxer ɗinsa ya fita ɗakin. Na limshe ido kamar na ci gaba da bacci. Bayan an kashe haske ko ta ina. Har na tsawon kamar 10 minutes sai na ji an turo window a hankali an daga a cikin ɗakin. Na tashi da sauri na kunna globe sai na ga garjejen namiji tsaye a kaina. Daga shi sau boxer da singlet ya kuma rufe kansa da fuskarsa da wannan fular da marasa gaskiya suke sawa. Gabana ya faɗi, na wangale baki zan yi ihu. Ya yi saurin durowa gadon ya toshe mini baki. Na kama mutsu-mutsu don ƙwatar kaina, amma ya sanya dukkanin ƙarfinsa. Ya kifa ni, ya zaro ƙyalle ya rufe mini baki gagam, ta yadda ba zan iya ihu ba. Wani ya ji. Ya kama hannayena ya ɗaure su wuri guda. Ya tuɓe boxer ɗinsa. Ƙatuwar burarsa ta bayyana tana fasa kai tamkar maciji. Yana nufin Sara, to aikan ma Saran yake shirin yi. Dan ban yi aune ba na ji ya zurara mini ita gaba ɗaya ta ɗuwawuna. Ya so macaccaka da ƙarfi wanda hakan yana bani ma'ana sosai. Ya ɗauki tsawon lokaci kafin ya janyo ni bakin gadon. Hannayena da ya ɗaure suka yi baya, ya kama ƙafafuna ya ɗaga su sama. Aswal ɗina ya bayyana a tsakiya, yana rufe kansa yana buɗewa a hankali. Ya turmutsa burarsa da ƙarfi da sai da jikina ya yi shakin ya riƙa turawa da dukkanin ƙarfinsa. Ya zare duka tamkar yana fisar mini da raina yana dawowa da shi. Kukan zuci kawai nake dan fa an toshe mana baki. Wani kalan kukan zuci na tsabar daɗi. Ina zan saka daɗi ne ban sani ba. Dan fa daɗin na neman ɗaukar rayuwata. Lokaci ɗaya ya tsaya ya zare burarsa. Ya watsa mini ruwan a daidai ramin ɗuwawuna. Ya kwance ɗaurin da ke ga hannuna da bakina kafin ya cire fular. Wa kuke tsammani? Saminu ne. Dama plan ɗinmu kenan. Babe, are you okay? Ya faɗa cikin nuna kulawa. Janyo shi na yi ya faɗa jikina na rungume shi ƙaƙam. I love you so much. Please don't leave me. Ba zan iya imagine rayuwa babu kai ba. You are the best. You are the original.
Murmushi ya yi ya ɗauke ni sama gaba ɗaya ya dire ni a washroom. Muka yi wanka muka fito. Lokacin macen 'yar aikin ta iso ta shirya mana breakfast na indomie egg and tea. Bani da garanti ta san me ke faruwa tsakaninmu tsawon lokacin nan, maybe kuma ta sani kawai ta share ne. Muna breakfast ɗin ne muna kallon juna cikin tsabaragen shauƙin soyayya. Babe, we need to hang out, ya faɗa da murmushi. Ok, kamar ina kake ga za mu je? No, ka faɗa da kanka. Somewhere for lunch and somewhere mu ɗan shaƙata. Na ce ok, I suggest 5G. Saboda in ka tuna 5G ne wajen da muka fara haɗuwa ranar da na amshi tayin soyayyarka. Ranar da ba zan taɓa mantawa da ita ba saboda ta canza rayuwata gaba ɗaya. Ina gama faɗin hakan kira ya shigo phone ɗina na ɗaga na ga waye ke kira. Nan da nan gabana ya faɗi fuskata ta canza. Wa kuke tsammani? A da cikin littafin nan mai suna yaro bai san wuta ba. Ni Ismail Modibo nake cewa mu tafi ga zuwa July 15 saboda ci gabansa wato a cikin kashi na 3 na wannan littafi na 2. Arewa Entertainment 24/7 kamar yadda kuka sani za ku same ni ne a number waya kamar haka 09134295371. Zan maimaita 09134295371. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Littafin yaro bai san wuta ba kashi na. Sannan ina yi ma masu follow ɗin page ɗin Arewa Entertainment 24/7 albishir da dawowar littafin Sirrin Ruhi zango na 3 wato a halin yanzu an ci gaba da sakinsa a page na Arewa Entertainment 24/7 da kuma YouTube na Ismail Modibo. Assalamu alaikum.